Jama'a gare ku an ƙara gangamo sabon airdrop wanda Binance su da kansu suka kawo shi. Da farko mutane sun fara kokonto anya ko Binance sai suka kawo, saboda haka aka shiga aka dinga tambayan Binance cewa me yake faruwa, ku ne da gaske. Binance sun tabbatar cewa wannan airdrop din su suka kawo shi mai suna moonbix. Su ma karan farko sun shiga Telegram mini apps. Kamar yadda za ku gani ga ta amsar tasu a rubuce. Yanzu baka buƙatan wani kokonto akan airdrop, saboda haka ga link nan kawai ka shiga ka fara. A wani abu za ka yi ba yanzu haka sai ka yi amfani da VPN. Ina amfani da wannan VPN ɗin da na ɗauko shi a Play Store. Ka buɗe shi za ka yi connecting nasa ya fara aiki, sai ka shiga wannan link ɗin na comment section ko kuma ka magana a wannan number in tura ma da link ɗinsa, sai ka shiga ka ɗauko shi kai tsaye ka fara a take. Zai buɗe ma zai baka wasu point na welcome bonus. Akwai gyamai da zaka yi a ciki ko akwai game da zaka shiga ka dinga yi a ciki. Idan kana so sai tax da zaka yi, shikenan sai mu jira kuma abin da Binance za su ce a nan gaba.